wannan matsalar ta abuke take shi yake sa wani duhu a ido na banna ganin komai banna ganin komai kiga gata ita ce kuma gata ta yi tsaye gaba na ita ce hali sai dan gade bin sanin ogo girman madin dabu habada tari kulsi na yanya hal dai ni man funaji ne din man ye kula gina hange din tutubu ima wala zuru ni bai irwo ni kayo kansu no in din ma kan ni ko in fundo han alfosi din ci bani hija kan ni heri su ban ni se ni ci zage ne kawai dai tambaye ni ni warti ne te barade ibe ta fi bam so ya kaka nan wari ade ba ka kura ne kensi ai bai muhimman dai baba tiya gune ir kwai se tiya gune ni ce wai gune ni kan bai ha gune ha iga kware isin da alhali kulu lallasi turiyansi ifa se kan sin bon han se woso ha min kula gorko mi fala ta pade ma den awla bi ma ci ko jifol ma bi mi ya bi sayruga alala ba ir kwai se no karsi baba zuciyata ta samu tabo kana so kace mini ka sare ne tun ba a kara ba kalleta ya kamata ka jajanta mu ka san cewa ba laifi na bane aran dai haifo